Gwamnatin jihar Kano ta sauke kwamishinan addini daga mukaminsa a jihar, wato Muhammad Tahar Adam, wanda aka fi sani da Baba Impossible. Wannan mataki ya biyo bayan samun Baba Impossible da gwamnatin jihar Kano ta yi da yin gaban kansa a ma'aikatarsa, inda ya rage kwanakin zuwa aiki ga ma'aikatan ma'aikatarsa zuwa kwanaki 4 a cikin mako ba tare da tuntuɓar gwamnati ba, wanda ya sanya ranar Litinin da ranar Talata da ranar Alhamis da ranar Juma'a a matsayin ranakun da za a dinga zuwa aiki, aka cire ranar Laraba daga ciki. Kuma ya gudanar tare da zartar da wannan hukunci a ma'aikatar tasa ba tare da ya tuntuɓi gwamnati ba, kamar yadda gwamnatin ta bayyana. Ta cikin wata sanarwa da mai yaɗa labaran gwamnatin jihar Kano, wato Muhammad Garba, ya raba manema labarai a yammacin wannan rana ta Asabar, wanda sanarwar ta ƙara da cewar Baba Impossible yana gudanar da abubuwa gabagadi ba tare da sa hannun gwamnatin jihar ba. Kazalika wannan sanarwar ta ƙara da cewar gwamnatin jihar Kano ta samu Baba Impossible da laifin rashin yin biyayya ga gwamnatin tare da rashin gudanar da ayyukansa yadda ya kamata. Daga ƙarshe sanarwar ta aike da sunan Dr. Nazifi Isa Bichi na Jami'ar Bayero zuwa ga Majalisar Dokokin Jihar domin maye gurbin Baba Impossible a wannan ma'aikata.